shigo mana shigo mana ai na gida ne kaga mutumin ku nan ne dakin shi nan ne nan ne dakin shi amma tun da gani bai riye ba eh to bai nisa bai je nisa ba yanzu zai tun da bude ki dakin madan ku zo maka tawar ma kazin mu zaka zauna kafin yanzu kaga da bude mai bani daki alhamdulillah eh wallahi bari ka koma tawar ma ala iko yi wato in dai dare za a haɗa a sosai ba sosai ma ka ganin ne dakin shi nan ne amma tun da haka bai rihe shi ba mallam eh to bai je nisa ba dan to bai nisa amma saka daga nan ko gaskiya ne ka san shi ba kokarin ma shi ake yawa bismillah bismillah mallam bismillah bismillah bismillahir rahmanir rahim salamu alaikum Allah baka rai barka zuwa lafiya azu lafiya ku Allah fa yasa ka da kai ji amma na ku gode ba ku mai ba ku da kowa ne ba Allah ya sunanka sunana Muhammad daga baya baya Allahu akbar eh daga baya baya Muhammad daga baya baya eh sunana mallam shi sunana Jalo Jalo eh Jalo oh ina ji ana cewa Jalo ai ni kadai ne Jalo sarki kware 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 ai duk inda ka ji Muhammadu ai baka ji an ce ba ba a sunan banza a Muhammadu ai Muhammadu katke shi yoyi wato daga baya bayan inkiya ce daga baya bayan inkiya ce to eh ka san na taba waka ne waka ne ta ce daga baya baya eh to ko me ke ta gano ku da kai da magoshin nan ai bosho dan wana ne kanina ne shi yake bina habba ni na ga kama shi yake bina Allah sarki ha Allah sarki to yadda zai mallan eh bari in tashi tun da na buga waye shi ma ban san me shi ba to to sai je na san da zai same shi ka san boshoshi bai ruwa da cin tuwon to yana je mai tuwo da wajen ladin kanu gaskiya ba san tuwo da mai kuka a wala da garwa anan take nan take mana ai ta dawo nan can na ji labarin ta a Agadas ai ko wata suke daga can aha ko wata suke daga can mun Allahu akbar ko wata suke daga can ta zo muka da bari ba ba akin baki sai muka ba su da suna abinci to da Allah ya azama to shikenan kira shi to ba mu da saboda muna da zance da yawa na gida Allah da mallam zai sha labarin gida yau Allah ta bari yanzu in je in kiro kashi na jin ka ko aka maka ruwa ai da alwalata to shikenan alwalata mallam to na gode bari dan mori kai kafin a to shikenan to Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم لا اله الا الله قبل كل شيء ولا اله الا الله بعد كل شيء ولا اله الا الله مقربنا من شيء لا اله الا الله الملك الحق المبين لا اله الا الله لا شريك له قالوا تكتم عليهم ادعوا اسمعوا ادعوا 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 سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين امين يا وشو وشو ai na ga maka kullum na samu Allah shi ma da barka na gode Allah shi ma da barka na fi gode amma wato wannan bawan Allah Allah sarki la ilaha illallah daga baya baya kenan eh Muhammad ya ce mun gode daga baya baya daga baya baya ai can hanya na same shi ne cike ta muka sanin ce a wannan wannan uwana abokina ya ce mun ya ga dan uwana a garin nan sarki nace a garin nan ai na halin wala da garin na dade sarki amma na san garin da yace ina je daidai guri kaza zan same ka ni kuma da biyo ku ta ce jantaro da Allah sarki jantaro yace mun ya kanka Allah sarki ka bar kabila za ku gode ma Allah na gode ashe ya shi ai wannan shi yake bina ko Allah shi yake bina ga shi ne kamar sai gara wayo Muhammad dan uwan nan jinin mu daya ai na ga Allah na ga ma malami ne Qur'ani ya ai ina yanzu sai sun gazanta shi ne musu da ili kusan 40 da shi da yake cikin Qur'ani eh ha ta kare boye ya bishe boka alhamdulillah alhamdulillah yau ai ina shi bi tsami da suke wani abin nan ah to kuma Allah ya tuba ai mu da ma faɗa miki ai mu mun ga ta kowa idan ɗan Lagos yayi nan ba na sadu kuma gani kai kar ma isa ni kai mudawa Allahu akbar ba Allah Muhammadu gaskiya
kosho na'am Allah ya ku yanzu kulga kun girma ake sakiya ba sai an yi muku kata ba sakiya ne amma dan adan ya kamata a ce ala kullu har hankalin mai yankan ka ba sakiya ne ya koma kanin nan sakiya ne kun manyan ta sakiya ne a ce kun bar iyali kun zo kun taro ko gwari a guri daya kun yi dandazo wannan abu ne kyau gaskiya ba fada nake muku ah wannan yayi kun gane san kai ne ka san aka ce me kamar ka fada mana gaskiya inna lazikira tafaul mu'min Allahu akbar kabira tunatarwa ce ba wai dan ba ku sani sarki gaskiya ne ba dan ba ku sani ba gaskiya ne kuma ka san wani abu da mai iyali da mara iyali haka suke mai iyali darajar sa tana haka mara iyali darajar sa tana haka shi hawa kafar benan mai iyali sama ta yi kafar benan mara iyali kuma ita kasa ne haka rayuwar take ya kamata don Allah don Annabi a yi wa kai fada a rubuta iyali ni kuma zama na shi ne iyali to shi zaka shi wannan shi dinda shi wai to wani nan yi sai da musu kibiyo shin aka ji shi wannan bai da shi sai da musu kibiyo dan ai ba sai da musu kibiyo shin shekara 23 ne ramus dandani idan da hu da matar ai ba ku nan ta zo har nan ta zo ta same shi kaga dai kai da mamu da kai tun daga tsangayar malam Bila sarki maka ne mai ka maka rasa sarki sai ni na zauna ta ci gaba da karatu ni ko ina ina mana ina mana ina mana sun yi ba yayi kuma Allahu akbar ka bani da Allah sarki ba ne ba dan ko masallacin juma'a ba yanzu ba iya Allahu akbar ka ba ga ba lafiya Allahu akbar kabira Allah shiga ina ma akbar yan an shirin take da mun shi su da ile ce be za ni da shi nake kane mu kane mu su ba su za ku kai yau yau ba ga gaskiya yau wai wannan shine zama amana ko ga zama amana da Allah lafiya kowa igana ka tabbata ba ba wannan banza bane wannan gaskiya ne wallahi bai je mu ga namu yanzu zai yi zuwa ga gadanki na biya wajen balla yau mina ma eh a biyo mai da gura sa da ko madalla eh a ba ku shi nake a ba ku mina a yi Allah na tuba kan ni zakai ba ku wani abu ba a wani ne zakai na yau ba zan faɗa balla to ba ku mai zan faɗa Allah ya saka da alkai amma mun bare in je in kiro su to madalla su zo su gani kware kuwa su zo su gani eh wasu na su gane ba suke zuwa to shi wannan yayin da sauka su qur'ani 46 ne gure 46 46 alhamdulillah bari magana bari je dawo madalla alhamdulillah yaya wayannan mutanen neman suke su mutunci na ai shi sa mutane sai sai daga ganin ko dan kana ka zo yawon duniya dan banza ne kai baka da kowa su kuma wayannan kaf da wannan da bi tsami da shi jamilu mai wannan daki mai wancan daki eh da shi wannan makocin na ba da ili ba wanda ban ga dangin sa ba ba wanga da banga dangin sa ba shi wannan da ya tashi matar sa saka raban ta sa shi a gidi shekara 23 iya nan suka zo har garjima 23 a bashi da wuri tana ta tsine masa albarka a dole Allah ya tsine masa albarka to ba dan ma saka ci irin na mutane ba ai da sai a je gurin alƙali yanka mata gaiba kawai ta wuri ba ai ka gani nan rigima an ga maka ta taiba haka zaka baro mu dan shegiya kaburin ba sha inna lillahi wa shi ko wannan eh dan uwansa da yazo dan daudu yazo masa eh dan daudu eh a wajiri a ce yake so ya doya na ta mun yi mu kushe a wajiri yace ba abin da ba sa yi Allah shi ya nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ah komai suke yi ai sai dai ai addu'a ubangiji Allah shi kaje yau komai suke yi magana sana'a da ce to Allah gyara Allah shi. Ah, haba. Allah shi. Shi ko wancin? Dan uwansa ne ta hizuwa. Abuje zo. Abuje. Nace ya sunan ka sai ce ungulu. Ce ungulu kuma? Wai ungulu. Nace
ungulu eh wai ungulu nace kai ko mutun ne ai wallahi tallahi nace kai Allah mun Allah sun ku suna na ungulu nace ungulu kuma nace ban Allah ashe nace musulmi ne eh ku ai kaka nace masa wai sai wa bada nace Jabir ashe ashe ba ku zawo ne sai ba zage zage ai sai da zaka ce ma guza nace to ga wanka yace sunan sa ungulu ka gani ina abai ko a ce Usmanu madalla Umaru ko Yusufa ah Adamu sai ka ce ungulu yanzu dan Allah ya kaji kaurin aure kaji kaurin aure a cika masallaci ka san Allah wakilin ango yazo ya ba kai aje wakilin ango yazo a ce ya sunan angon ka ce ungulu ai daga nan ga ya ta wadai in ya ta ce madama ba za a yi a to ai ungulu sai dai kan mushe to kullum kai ya rabu mu haɗu rabu da kina banda mu inna lillahi wa inna ilaihi Allah ubangiji ka da idi subhanallahi yazo ya ga dan uwana wato in dai dare in dai dare za kwanaki can gawan shekare Hajiya Innu ta zo tace ina dan uwanka nace wallahi tallahi dan uwana yayi balaguro bai dawo ba yau shekara 6 kenan muna nan yayi wallahi wallahi muna nan tace don Allah da indai dare za a dauta nan wallahi muna nan muna zo muna harkokin mu to Allah ya rafa shi kamfanin nan kamfanin tariyar ta dinnan ai ni manaji suka bani manaja wanda ne kai mana eh da kamfanin ne na Julius Burgers da su kuma manajan su bani manajan to sai mutum su a'a ku ajiye manajan ni wannan tariyar ta din shi ta shi ta director ko director sunan kamfanin kai ne na dauka tantano ma sunan kamfanin kai director duk hanyoyin da suka tashi daga nan Kano har Lagos director ne suka yi ashe e kaga ga kudi ga nada ah aka ce yau kana ka sa hannu a aikin alkhairi to ki sa malamin ke cha ta'awun Allah birri wa taqwa wallahi wala ta'awun al'amari na rayuwa akan yace kada ku yadda ku yi ta taimakekeniya ko ku sa hannu wajen yi barna Allah amma duk inda gwaza aikin alkhairi to ku sa hannu ku taimaka ai mu nan muna kai ya don muke zo kuma ka san shi taimako wani abu da daya eh a kaman aiki ne idan jiwa ta wuni ka da itace to daga jiya za ta yi bacci haka bera in ya wuni ka da yayi shi ma daga jiya zai bacci idan mai naira 1000 ya bayar to kai ma mai 10 bayar saboda amun ai skelin Allah ne gaskiya ne yanzu misali a yanzu a wannan zamani nan akwai sa dan guta kudi a ba to idan ya ba sadaka 10,000 idan misali yau zan ma yau a malam ido dan gutan ma ina zo ka san malam ido ai dan gutan ma ina zan gutan guriya ana wa ai mutumi na ne hannu yake zo hada kina ne ke to idan malam ido ya bada 10 shi ma idan a sukelin Allah sai ga nauyin ladan ya nema ikan kanka Allah na tuwa saboda sai dai i fada da zuciyarsa i cire wallahi gaskiya ne wallahi ko ashe dan gutan yakan zo gurin ka hannu ye nan garin ma yanzu neman jin maza yi shi wannan namu na yanzu to baya kama shi shi ne suka tsaya ah to ai da ke su Muhammad daga baya ba su suka zaka ci to mu shi za a ba ku sallaci jumma'a ne to ai ka ai kai kar ha kai kar ni shaida ne kai kar a ba yaya kai kar ne to ba mutane suke daukan mu mu wasu iri ha ala to lokacin ya ina gidan soja kafin baro gida me ya banyi bane karatu a kai karatu ai na gaya maka malam Bila ya ci wallan rashin ganin ka Allah na mama Bila sarki ice yaro mai fasaha mai ido a karatu Allah sai dai nan to dai nan ne ubangiji dai Allah ya kai maka ci Allah ya samu ci ga imani dan rugun ne duniya komai tsanani dai yanda za yi Allah ya samu ci ga imani min yaya wannan shine fata shine magana ya shine fata da ina jin dadin zuwa ga wannan tallahi buren je in samu maka ruwa ka samu kai wanka a yoce ko ne go ai ka to ai to ai da girki ha ba ya ka zo ne arsa wanda zai yi haka ne ha ba ya